'yan sandan jihohi a Najeriya ba za su haifar wa Najeriya ɗa mai ido ba. 'Yan siyasa su yi wa ƙasar nan adalci. Ƙasar nan Najeriya ƙasar mu ce, banda ita ba mu da ko ina za mu shiga duniya nan. Daga ita sai mutuwa. Saboda haka in za mu yi mata adalci, mu yi mata adalci. Abin da kundin tsarin mulki ya ce shine hukuma ɗaya ce ta 'yan sanda za ta kasance a ƙasar nan. Har sai an canza wannan doka sannan za a iya samun damar ƙirƙiro 'yan sandan jihohi. GMN Hausa, labaran gaskiya daga bakin al'umma. Muna tare da DIG Hafiz Muhammad Inuwa MNI mai ritaya, ɗaya daga cikin tsofaffin jami'an 'yan sanda waɗanda suka yi ritaya, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke gani cewa dole ne sai an yi kwaskwarima ayyukan 'yan sanda a faɗin ƙasar nan kafin samar da 'yan sandan jihohi, kamar yadda yake shaidawa. To na farko dai ya kamata mu san daga ina muka fito kuma daga ina za mu je. A nan shine na farko mai kundin tsarin mulki na Najeriya ya ce dole ne ya kasance an samu hukuma ɗaya tak wadda ita ce hukumar 'yan sandan ƙasa. Kaga kenan abinda kundin tsarin mulki ya ce shine hukuma ɗaya ce ta 'yan sanda za ta kasance a ƙasar nan. Har sai an canza wannan doka sannan za a iya samun damar ƙirƙiro 'yan sandan jihohi. Sa'an nan bayan wannan lokacin ko har yau da 'yan sanda suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya wadda ita ce ke da wuƙa da nama da kuɗi da komai na ƙasar nan, shin yaya hukumar 'yan sanda suke? Ana kula da su ko ba a kula da su? In ana kula da su yadda ya kamata ake kula da su ko kwaya? Domin 'yan sanda kamar madubi ne na duk ƙasar da suke. Kowace ƙasa ka duba, in ka dubi 'yan sandan to haka wannan ƙasa take. Shin yaya 'yan sandan Najeriya suke? Ana kula da su ko ba a kula da su? Suna da kayayyakin aiki isassu ko ba su da su? Sa'an nan sai mu zo kan maganar horar da su. Ya makarantun 'yan sandan suke na horar da su? Yaya makarantun suke? A mace suke ko suna nan suna aiki? Yawanci duk makarantun horar da 'yan sanda na ƙasar nan, in ban da police academy, ɗaiɗaiku ne waɗanda za ka je ka tarar akwai kayayyakin aiki, akwai ƙwararrun, akwai ma ɗakuna ko kuma akwai abunan wajen zama na karatu. Ka je ana koyar da ku, ana ruwan sama, ruwa yana shigowa aji, ya za a yi a horar da 'yan sanda na ƙwarai a nan? Babu. Sa'an nan yanzu mun zo muna ƙarƙashin wani mulki wai na demokaradiyya. Mulkin nan na demokaradiyya, in ka dubi gwamnoninmu, ka dubi jihohinmu, shin jihohin ƙwarai hannunka bai taɓa zama ɗaya ba. Wasu jihohi suna da kuɗi, wasu jihohi ba su da kuɗin shiga da sauransu. To, yaya 'yan sandan waɗannan jihohi za su kasance? Sa'an nan in an ƙirƙiro yadda gwamnonin nan suke ba su son su bar 'yan opposition, yadda ba su son su bar 'yan adawa su numfasa, suna da 'yan sanda a hannunsu. Shin kai kana jin za su bar ɗan adawa ya numfasa ko kuma jam'iyyar 'yan adawa su numfasa? Bari gaya ma gaskiya, wannan 'yan sandan ciki, 'yan sandan jihohi da ake so a kirkiro a Najeriya, wallahi ba za su haifar wa da ɗa mai ido ba. Saboda me? Saboda yawancin mu 'yan Najeriya, musamman wasu da suka fito daga wasu sashe na ƙasar nan, so suke a kullum Najeriya ta zama kamar Amerika ko kuma Najeriya ta zama Ingila. Ai Bature ya ce ba rana ɗaya aka ƙirƙiri Rome ba. Rome is not built on one day. Ba yadda za ka ce yadda wani ya gudu haka kai da kake gudu da su saɗuwawu za ka tarar da wancan. Ba zai yiwu ba. To amma DIG ita gwamnatin tarayya tana ganin cewa matsalar tsaro da ya ƙici ya ƙi cinyewa na ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya dole sai an samar da 'yan sandan jihohi domin su ne suka fi sanin matsalolin yankunan su. Ko me za ka ce akan hakan? Gaskiya ban yarda da wannan ba. Ba mu da jama'a a jihohin nan. Ita gwamnatin tarayya ta ɗebi mutane enough a jihohin nan.
a kowane jiha ta ɗebi mutane enough ta bar su a jihar? Ba a yi ba. So maganar wannan duk kawai giza ne. Ni ban yarda da cewa wannan abu. Look, 'yan siyasa shi wa ƙasar na adalci. Ƙasar nan Najeriya ƙasar mu ce, banda ita ba mu da ko ina za mu shiga duniya nan. Daga ita sai mutuwa. Saboda haka in za mu yi mata adalci, mu yi mata adalci. 'Yan sandan jihohi a Najeriya ba za su haifar wa Najeriya ɗa mai ido ba. Kuma yanzu ka dubi wasu jihohi, ka dubi yadda ake tsakanin ma gwamna da ya shuɗe da gwamna da yake yanzu. Wanda ya shuɗe yana neman ya murƙushe na yanzu, to me kake ji? Magana ta gaskiya, abin da ya kamata a yi shine 'yan sanda a ba su kayan aiki. A ɗauki 'yan sanda aiki isassu a ƙasar nan. Ya kamata a ce a yanzu muna da 'yan sanda fiye da miliyan 1 a ƙasar nan, in har ana so su karaɗe ko ina a ƙasar nan. Amma ka zo ka ɗauki 'yan sanda 200,000, 300,000, yawancinsu kashi 40 daga cikin 100 suna tare da 'yan siyasa. To ya kake ji? Kana ji za a samu abin ɗin tsaro? Idan aka ƙirƙiri na jihohi kuma kwamishinoni da SSG da shugaban fati da waye su za su rike 'yan sandan. To sai ka gaya min yadda za a yi wa mutane aiki. To, DIG Muhammad Inuwa MNI mai ritaya, yanzu wacce shawara za ku iya bayarwa akan yadda za a yi a samar da waɗannan 'yan sandan jihohi idan har ya zama dole gwamnatin tarayya sai ta samar da su? Gwamnati ya kamata ta ba Najeriya da 'yan Najeriya dama cewar lokaci na farko bai ba. A ƙara jan lokaci na farko a samarwa gwamnatin tarayya kamata ta samarwa da kowace jiha kayan aiki isassu ba tare da bambanci ba. Ya kamata gwamnatin tarayya ta kafa sansanoni na horarwa a kowace jiha na 'yan sanda da sauran other paramilitary. Ya kamata a yi improving ɗin albashinsu da allowances na 'yan sanda. Ya kamata ɗan sanda a cire shi daga harkokin wannan pension scheme ɗin nan. Sa'an nan kuma ɗan sanda ya kasance cewar akwai nan da zai yi ya tashi. Tunda shi ma ɗan adam ne, ba wai mashin ba ne. Yana da iyali, yana da jini a jikinsa, ya je ya huta. Ba ɗan sanda ya kwana yana aiki, ya ƙara kwana yana aiki a ce wai za a samu the best from him ba zai yiwu. DIG Hafiz Muhammad Inuwa MNI mai ritaya kenan a nan jihar Kano. Labaran gaskiya daga GMN Hausa, tashar al'umma.